hinkuna sibto kan sabanda jirbokin da hinka August handora jiri zambar hinka da waran kicin da hinza anisare kabuyan oga kanga sabanda jirbi waran kicin dugu da darbiyar handora jiri zambar fo da zanguta ce da wata cin dugu assalam tare kabuyan oga hinkuna ikan daren seno misakan gona gate Nizer soja kan da hinota ina Ali Muhammad Lamin Zene da ke Nizer wani Prime Ministero before atinno hane kan bisa. Ufuro YouTube ora gana nu ise subscribe yadin an mi gana Facebook bon gano an gidi labari taje. Wani mun ci sor sitine kam Ali Muhammad gona ga Ministerate gayi Nizeer Laabaarey da ga fongu Mahmudu Tanja wate inga kaci Finance Minister hala Salu Jibbo ga hinota aga. Ali Muhammad ago Afrika labai sunduru kubero jin funera nanga kan agoro Chadi, Gotovoa da Gabon labera. Ali Muhammad economist no kan ganda bere matakan labu gate ko jini da arzaka doyan. Gatun cito kan ecowas ta dumbu bifo alamiso hane kan inge ga sojiyanku ga koi Nizer ga hinota soja ga Muhammad Bazum da ke inga koi tarabon cito dai na satafe ihinka jarafo yanne aman hagu imakonda soja ga wangu zama fitina kul kantun Nizer ga kul gutun Najeriya ga ase ine imiceci fondufo ga saba amma imiskon soja before mulga kan ecowas ta te alamiso kan bisa iwane sanino ka yarima kan gaci Idris Wase inga bumbo ne aman hagu soja ku konda Nizer a sannora ane ingai ma hagwai ingai ma si hakan bisingai gabi sintin ane di guno kidi hakan gona gate Russia da Ukraine gamara emila wanguno kan gaban alwata kainera amma halaga kason lakkal kaneman tela bera yadin ecowas bora kan gono kai Borno danda kan bahara se kan gaci Nigeria Senator Ali Indume ane Nigeria labu koyo se Bola Ahmad Tinubu amman bor yandi zama ane titiyan dumbu kan man hagu yadin aman salanda Nigeria furjine halaga kitedin sambu ane ijina gaci Nigeria da Nizer hirai kan adabu wadin banda ana Nizer koran danjo pati